To madalla masu sauraron shirin kaddara ko ganganci baby nice taku Asma'u gida loko sako lungu, Asma'un cikin kuratando, Asma'un birni da ƙauye, Asma'un ko ina da ko ina, Asma'un Makka da Madina. To yau ga ma dai Allah ya kawo ni daga nan sharaɗa. Daga nan nake na zo da ikon Allah, za mu ci gaba kuma da izinin Allah. Har yanzu muna labarin bazawara mai Sabiru, bazawara mai labarin Saudiya. Dan abubuwan nata fa ita ma nan dambu ne, ina ga mai hawa 10. A shirin da ya gabata mun ji inda kina gidan nan dai kina ta faman bautar aiki, kina gaya mana irin wahala aiki da kuma irin yadda idan surakanta sun zo su ma aikin yake ƙara ƙaimi, sannan kuma gashi maganar sallah da kikai ta hana ka sallah akan lokaci, aiki dai ba ƙaƙƙautawa ana ta bugawa. To waya aka ci gaba da yin wannan aiki? Assalamu alaikum masu sauraro. Yau wato a lokacin idan ƙawayenta suka faɗa suka ce ma suna son aiki, sai ta ce ai a gidanta akwai 'yan Najeriya ta fi ma ita waccan ƙarfi a kawo aiki. Naga dai gaskiya ana so a kashe ni, kuma ko tufafa in kika ɗauka ita ma nan ɓacin rai ce ki ci fa ina ma yake, sai da in ki fita ki ba sawagi isiyo miki. Wai sawagi din ne almajiri ko ne? A'a sawagi kamar irin mai aiki kamar ko direba haka ko mai zuwa aike namiji to sai dai ki bashi iso miki, shikenan sai ran nan ban daddara ba abu hakan dai. Wannan dai gurasa wallahi baki na farfashewa saboda gurasan da kika san kanzan tuwo fa zaki dumama ta fa dukkan karafa jikinta zaki dumama ta, baki na di ya farfashe. Ba sabuwa ake yiwa ba duk tai fari fa a fure. Nan ba zan manta ba akwai wani hakori irin fashion namu na Najeriya yana baki na, wallahi a garin cin gurasan na haɗiye shi ban sani ba. Wallahi tallahi ka na haɗiye shi ban sani ba hakorin nan. Sai da nazo daki na shiga ma ban daki ne zan wanka, ina bude baki na ga na haɗiye abu a cin gurasa. Babu. Ya fita na ce dijan na ce tashin hankali. Ranar ta kuma barin kicin ni waɗannan ban ji tsoro ba, tana ma gidan na je na samu makaroni na dafa, na ce da yara aikin nan ta zo mu ta ce ita tsoro take ji, tana faso ta ce tsoro take ji, din wada ma an kawo ni wuya. Na ce ci zan yi, da na ce ma ragowa sai na ji an ga miki, kuma tana kallo ta ji dai kanshi sai ta dago ta ce wa gidanta duk wari yake. Kin san su abincin mu nan su ce wari yake, kai baka kyaman nasu ba, dan abin da yake dan hada dai kayan dan kanshin ki da yake wannan. Shikenan sai ta ce wallahi daren na ƙara ce mata abinci sai ta mai da ni kamfani. Sai na ce ai ni yau nayi ma dan ki mai da ni kamfanin, tunda a lokacin ban fi wata ɗaya da wani abu ba. Sai ta ce mini menene tana dai ta abinta. Na ce to ni wallahi ma tunda akan makaroni kika zo ki nemi wannan tsawar, dama ga sallah sai kin tsayin to a mai da ni kamfani. A mai da ki kamfani na ce ba zan yi aikin ba. Sai ta ce min ai babu inda zani. Na ce wallahi sai na fita. Ga su kuma da ba sa son ka tafi. Ba sa son ka tafi. Ai wahala, na gaya miki hawa tsani ban daki 7 kullun sai kin wanke. Hada hawa tsani. Hawa tsani har mu kai sai kin hau kin goge ta. Tana makale har kafet fa ake fito ma da shi, kuma in ga miki in dai ranar nan sawagin nan bai share wannan bar da gidan ba to ke zaki fita ki share ki saki mesa ki wanki, kuma idan kika shigo kika fito ma da wulakanci sai a ce wari kike yi. In zaki turare guda a jikin ki wallahi an bai musu ba su ce wari suke. A'a ya zai su kasa to akin san ce gwano bai jin warin jikinsa ko. To shikenan ga miki sai ta ce mun, sai na ce mata wallahi sai an maida ni kamfani. To kuma dama a lokacin sai take cewa ita wannan ta fara gajiya, dole ne in wannan yau ta yi tausan nan gobe wannan yayi. To ita ma ta tausan mai gida. Na ce ai ba zan yi ba. Shikenan na haɗo kana na turo akwati na fito da shi in ga miki ba ta hana ni ba. Na zo bakin gate na zauna na rinka kiran kamfanin mu, dama sai sun ga damar dauka, ko kuma sai an daga sai ki ji ana miki yaren Philippine, kai ko ba ji kake yi ba, ko ai maka na Indonesia ba ji kake ba. Ran sannan ma zaka dan jin Allah ya ce make ka Balarabi ya dauka kudin da wannan waya ce wanda yake a gurin shi Allah zai ba ikon dauka. To in wanda yake kake ji ne zaka ce ga matsala kaza, a ce yan number an kafa yan number kaza a ce wancan wani daga gari kaza me damuwar ki, zaki ce kaza gidan aiki a zuwa dauken kaza, ba su dauke ni ba har magariba ina gurin nan. Saka ga dai ban da ni da dan gidan yace mun in koma, nace ba zan koma ba, amma da ni kamfani na gaji ban da lafiya. Na har ƙarya ne musu nace ina da amaliya.
na ce musu ne musu ƙarya haka, na ce amaliya gare ni kuma an hana na ɗaukan abu mai nauyi haka. Shikenan ga miki mai gidan nan a haka shi da ake wa tausa aka ce direba ya mai da ni sai ya hadda shi za mu tafi can kamfanin namu. Direba ya sa jakata a mota, wannan yarinyar da muke aiki da ita ina kallo ta kuka ta ce ita ba damar ta tafi, na ce sai ki zauna wahala ta kashe ki. Muka to kamfani muna zuwa aka bashi takarda isainin aka ce sai ya ce ai gani nan ba abin da nake yi sai dai in dauki shinkafa in dauki taliya in dafa in ci. Sai suka ce to ai dama a kwanta da kadin mu dama da ka cike shinkafar a kayan ta kuka gani ko a ina, sai suka ce a wai ba zan ci gurasa ba ni shinkafa nake ci. Kulliyom cin ros ike gaya musu haka shikenan sai suke ce min to ke kin jiya aka sai na dauko musu na ce kan ji na ce ta suka rika mai tausa, ni ko ina ni gashi ashe da kafa sama gashi har yaro ko da nan ina ni zan mai tausa ga waye kuma ina kaza na gaji me da menene. Sai ce ai to shikenan indai akan shinkafa ce mu koma kamfani za a ban dan karamin mu koma gidan za a ringa dan ba za a ringa aunan mu ina dafa. Na ce inda annabi ya bar duniya na bar gidanku. Kamfanin ma suka ce ku je tunda an muku sulhu, na ce wallahi talla ko za ku hana ni albashi na wannan wata ni kadai na san wahalar da na gano tunda aiki kuma fa bene fa hawa uku fa kullum fa wallahi hawa uku a'a na tsaki na tsakiya ki na sama sai muka ce din nasu ne da a cikin gida ai zaki samu wani hawa 5 din nasu. Wallahi wani lokacin ma ne da yar aikin nake ta to kin ga yanda za a yi nan barin in yi nan barin sai mu hada a tsakiya nan sai mu hada mi haka fa muke yi. Amma kuma wallahi kina aikin za a ce wallahi kullum wani gidan ma an ka share ba zai kai to ai ko gidanka ka share wani gurin ina ga wani gurin ka dan kwana 2 ka dan ƙara share bari a ce wannan hawa shikenan an gaya miki yace ai za a diban min shinkafa indai akan shinkafa ne na ce wallahi na bar ne kamfani suka ce to na ce ai ko za ku hana ni albashi wallahi tallahi ba zan koma gidan nan ba. Haka ce in dauki kayana in shiga ciki na koma kwana 2 zazzabi ba ni da lafiya nan dai muka je asibiti aka ban magunguna bi kwana 3 ba nan ma aka ƙara fita da ni wani gidan aiki shi ma na 4 kenan gidan aiki na 4 ne to na ƙara fita shi ma wani gidan aikin ina fita gidan aikin su kuma yan mata ne a gidan yan mata ne a gidan sai wannan ta kira ki ta ce ki zo ki gyara mata ɗaki wannan ta kira ki ta ce a'a zo ki mata wanki kuma su ko irin abin mu na mata suke yi na wata wallahi har fata din ke zaki dauke musu a gurin a ƙasa za su ajiye miki wallahi a ƙasa za su ajiye miki za su ce ki zo ki dauke an gaya miki babu su kuma tana kallo sai ta ce wa ai dan su aka dauko ki kuma in kika zo zaki dan dora abin da za su ki ci sai wannan ta ce kaza zaki dafa mata ki ka mata dafa min madara wannan ta ce a'a shayi wannan miƙo min tamar da bino kowa dai da abin da suka ki to shine wannan gaskiya gidan kwana na 2 a gidan kawai na wannan nace ba zan zauna ba tun ma kan zama nace ni gaskiya ba zan zauna ba. To a haka shi ma ina dawowa sai aka tura ni Tabuk can wani gari Tabuk a Saudiya na 'yan matan nan shi ma a nan Jidda ne sai aka yi postin ɗina Tabuk. Na je Tabuk ɗin nan shi ma kwana na 3 ne a kamfani na Tabuk. Daga nan sai aka kai ta gidan aiki. To da na je gidan aikin ita kuma mace ce ina ga kaman kwanika haka ta ƴaƴan dai haka duk ba sa tafiya. Sai ta ce in mata aikin gida in mata reno, sai na ce gaskiya a kamfanin mu babu reno saboda tun farkon zuwa mu na gaya miki a baya akwai wacce ta irin tana renon nan tsautsayi yaron ya faɗi yawwa ga abin da suka yi mata domin mu wannan su kamfani suka ce ko an ce mu ɗauka kar mu ɗauka. Sai take ce ai babu damuwa ita musulma ce ni ban haihu bane. Na ce wallahi na haihu to ai ba komai ki dauke ni. Suna son su ce ki dauke ni kamar yar uwarsu. Sai na ce to shikenan ni kuma da ƴaƴan mata haka yara ƴan ƙanana haka za ta fice da mijinta ta ban min ƴaƴan nan. Yaron nan wannan ta yi kashi kafin in cire mata famfas wannan ta yi in tabbata tun safa da mijinta sai dare. Ke abubuwa dai wani lokacin ma ne wani abu ma dai ba zai faɗi ba idan suna tare da mijin nan nata za a saki gyaran gado. Wallahi tallahi wani abu ma ba zai faɗi ba wani lokacin har kuka nake yi da mijin kuma a lokacin wallahi tallahi ko kuma shi mijin ya dan tashi haka yana gefe tishu sai ki yi abin kwashe shara 2 da ita. Wallahi tallahi abin da yana bacin rai baki gani ba. Wallahi in ga miki mu'amala dai ta tsakanin mace da namiji wallahi ke zaki shiga ki gyara gafin mijin shi ma yana kallon ki ba kunya ba tsoro ita ma ga ta nan da shiga ma marama kyan gani ma lokacin kuma a ce wai ki zo sai sa dan tashi wai a ce ki karkade zanin gado ki kwashi ko kuma ki canza musu wani ki shimfada duk kina jiran su ke
kunya ta ishe ki, abubuwa ya ishe ki, bacin rai ya ishe ki, in gaya miki wallahi. Kuma nan ga yaran su suna jira na, ga yara suna jira na, idan aka gane wannan bacin ran yaran suna ta min suna ta bi na share ƴaƴan, sai ki ji ana cewa a siyo min katin waya in saka, a ce a siyo min katin waya in saka, a siyan katin waya in saka, a siyo min menene in saka. To kin san haka dai, tunda abin da ka fito ne ma sai kiga zuciyata ta dan saki, amma kuma wallahi gobe ma haka za a kuma yi, sai sun ƙara yi dai, wallahi tallahi gobe ma haka za a yi. Kuma ga wa'annan ƴaƴa ga wankin su, gashi har goyo nake yi, ashe ina goyo mu tunda su ba sa goyo sai su sada ta gaba haka su sa shi da irin bellet din nan su goya shi, to har goyo nake yi. To idan ne wannan goyon haka zaki ga ta wannan tana min bidiyo. To wallahi da yake Allah ya sa ina son yara, ganin ina da su haka zan goye yarta in sa yar karamar ita kuma in rike ta dai in ta jijjigo wani lokacin in dai tai musu dai dan tsalle irin na yara, har yaran suka saba da ni wallahi. In suka gaba na ne dai musu reno in goye da, har a to lokacin ma sai ta min bidiyo ta rika cewa kun gani na goye da, kuma goye da ya tsaya a bayana, ya ake haka. In dauki zani ko lokacin ma zani na ne ko irin tawala haka mai dan girma in dauka in goye, kuma sai su yi bacci in na kwantar sai in zo na dai zama dai kaman dai komai ma dai a ce na kaman ni ce matar gidan, kamar dai aikin gidansu, komai da aikin gidansu, kuma ga wanke ina ga wanke ga wanki ga reno. A'a nufi na kamar tunda su suna dan kyautata ba ma kuma kyautatawa ba, aikin ga su ina dan samun in zauna tunda ina wa yara wasa, dan wani lokacin ma kamar ina wanke za a ce in bar shi yara suna kuka, dan ba na manta ba sunan ƴaƴan ko da wacece dai duk dai ga su na na tuna sunan yaran mata ne. To shikenan an gaya miki a haka dai Allah ya taimake dai da dadin nan da ba daɗi haka. To in ma matan baban mai gidan ta zo ita ma ka ta ringa ai Najeriya koyis Najeriya kaza ni ma sai in ji daɗi haka. Wani lokacin in zauna mai ta hira da ita ta kuma ina kyautata wa jikokin nan nata ito haka. To shikenan sai wata rana matar sai nake ce mata ni fa da ma to mu a lokacin gaskiya ina son zan zo gida, a lokacin da na shekara 2 a Saudiya duk a wannan badakalar dai haka. Nace zan zo tunda in kana so za su iya siya ma ticket ka zo ka ga iyalinka ka koma. Sai nace mata zan je Najeriya, sai ta ce ma a ƴaƴanta fa. Sai nace ƴaƴanki, nace ba ke kika haifa abinki ba, nace ne ma na zan je in gani haka ne mana. Nace shekara 2 ban ga ƴaƴana ba. To shikenan sai a lokacin ma sai na kira kamfani na ce saura kwana kaza contract ina ya kare. Kin gane, shikenan sai nake suke cewa to ai za a renew, sai nace a sai na je gidana, da suna baka irin wata ɗaya haka sai ma ticket na zuwa da na dawowa. To tunda nace mata zan je gidan nan sai abubuwa suka sauya. Idan ta sai abu sai ta kai fridge din ɗakin ta ta aje. To nima kuma naga sauyi, nima yayin suna kuka sai in ki kula su. Na dauko yayin nan su suna daki da mijin na, ma wasu mazazan su ba fita suke yi ba, sai in je kofar ɗakin da suke ɗakin a kulle ko a buɗe, sai in dandanguran mata da yayin nima sai in da ɗaki na. Sai ta zo, haram alaiki baba yana so yayi bacci, kin zo kin kawo yara kaza kin zo kin kawo yara. To sai zama ya fara tangarda. Shikenan in gaya miki siran nan ina zaune da haka sai take cewa in zo za mu fita, ta ga kaya na da nake mu yaran su reno duk ya mun mutu haka irin dogaye riguna, in zo mu je su ka aje a siyo kaya. Na ce mata to shikenan ashe fitan nan da ni dubara akai min ta haɗo ni da 'ya'ya. Da ta haɗo ni da 'ya'yan nan gaya miki shi mai gida ina shiga kawai sai ya kulle mota da ni a ciki da wannan yara ƙanana guda 2. Ita kuma na a cike kin ga ai zan tafi bara a cikin ɗin kayana. ai su da ba inda yake ban musu gida sai sun miki haka duk dadin da kuke da balarabe wallahi yawancin su haka suke. Kin ga ana ce zan tafi musu nan na dauki albashi na ta raka ni irin ashara da kamsa na dan yone tsara ba na lokacin na ga me bisa har sati 3 in tafi gida ba. Kuma in ka je kamfani ba za a baka ka je kasuwa ba to dama sai dai gidan aikin ki dan kaunace su sai suka yi ki. Na gane. To da ta ga na hada wannan hannu sai sabuwar akwati na hada jakunkuna na biyu sai yar ta hannu wacce zan shiga jirgi da ni lokacin zanjan sati 3 ake in taho gida. Shikenan in ga miki ashe ita nan wai dubara akai sai ita wannan yar karama sai ta rinka yunkurin tana son madara sai ni haka zan bude nace na manta madarar ta sai ta a'a zauna ba damuwa. Ashe ita tana can ta yi filla da kayana ba wata fita da zami. To kuma kin san ni har ga Allah ina ajiye abu aka taba mun gaskiya ina ganewa. To ina ganewa ta bunkice kayan nan tsaf yafi awa ɗaya tana gyaran nan ina ta ya ta zo ba lafiya ta min kan inda ba abu take nema. Wallahi duk ban kawo wani abu ba sai da ta zo ta sai nace tana mafi wala shai take gaya wa mijin. Kin gane tun da gaskiya lokacin ina dan nuna masa kaman ban san me suke faɗa tana gaya masa ai bata ga komai a ciki ba mafi wala shai tana ta gaya masa. Shikenan in gaya miki gaskiya ba su da yadda. Ba su da yadda wallahi ba su da yadda. Shikenan in gaya miki
da ta gama wani duba ne kuma kawai sai na ji kawai irin gabana ya yanke ya faɗi to a sha a wannan lokacin ma albashi na wata ɗaya ta ɗauki da ta gani kuma na kin manta na gaya miki kamar 80,000 ake bamu namu na Najeriya kin gani shikenan na ji dai gabana ya yanke ya faɗi daukewa a cikin kayan a cikin kayana ta ɗauka ta bayar ki an bada albashi ki ku ba a tura muku ake ba tura mana ake to an kina so zaki je POS ki je ki ciro abin ki kin gane ki ajiye wani lokacin zaki kira dan canji ki bashi hannu da hannu tunda ai ba da maki kuma turawa ki sai dai kawai ki je ki zaro ki ba wanda yake so ya canza miki kawai sai na ji gabana yanki ya faɗi tana zuwa nan tana mafi wala shai kawai sai na yana buɗe murfin mota na kawai ne ma sai na buɗe yaki tana yana ta kira na kawai sai na shiga kawai sai na ga gashi nan garin sauri duk wani abubuwan an babban min a gurin kawai sai na kunna fitilar ɗakin sai na ce ma sai na wannan ina ganin dai wannan abun kawai sai na da sai na kalle ta sai na ce ni yanzu yanda muke da ke wata 3 ina miki bauta kuma na san gidanki akwai kyamara tun da ka shigo ta cikin gidanki ki duba me na taɓa miki wanda bai miki daɗi ba amma ni dan na ce zan je in ga iyalina kuma ne miki alƙawarin cewa zan dawo ni ma ina son yayanki abin da kika yi min kenan shikenan raina kawai ya ɓaci ina zuwa naga kayan na rasa ma kuma da kika akwati ne na shirya su da aka hargiza din nan duk akwatunan ba su rufu ba za to ai tunda ka riga ba su rufu ba shikenan ga miki nace mata to shikenan babu damuwa nace kuma da ni kamfanin garin Tabuk nace kuma da ni dama garin fa yana da bala'in nisa wallahi sai an kwana an yi na a hanya ana tafiya shikenan kafin ba ma maka yake ba nufi na kafin a zo maka kafin a zo Jidda ma kafin a zo Jidda ainihin kamfanin naku da ake mai da ke a Jidda ne ke ba inda ba kamfanin kowane ai na ga miki yana da arziki mai kamfanin namu ba garin da ba shi da shi kake manta a Jezan da ne aiki yana da branch kake manta a Jezan da ne aiki shi ma kauye ba na ce miki yana da kamfani a nan ba amma sai suka kana Jidda inda suka dauko ni shikenan nazo daga kayan wallahi dai na ya bace sai na kama kwato amma abin da na fara tunani igama ta da passport na duba na gansa ina duba kawai sai naga an dauke min albashi na wata daya shikenan sai na je nan ce mata ina kuɗi na kuma da ni kamfani ita bata dauka ba kawai sai na kama masa haukan ƙarya wallahi sai kun biya ni kuɗi na ba sa so in gaya miki na dauko irin leda kis zuba labaka da suke zuba shara katuwa duk kayan da yake da shiga akwatin sai na dure shi a cikin jaka nace kin duba babu komai a ciki sai na ce mata to alhamdulillah nace wallahi yau bazan kwana a cikin gidan nan ba sai kun mai da ni kamfani sai kun biya nace kuma sai an biya ni kuɗi na sai mai gidan ya zo sai daga hannu zai mara wallahi zan kira miki sharta zan kira miki askar nace ka kira su nace ni ma daga na masa haka nace kaga lambar su nace bari in kira su in ce mama wa baba kullu haramiya na ce barayi ne na ce zan gaya musu ai da ya ga ya fidda hannun nan zai mare ni in gaya miki sai na dauko kujera na bisu shi da mata sai saka ba ƴaƴan anan yaya za mu yi mun safari na zama mahaukaciya haka ya kamata ke na bisu na dauko mu wallahi ba ma ka musu zan yi ba na dai tauna aka ce aya ne dan tsakuwa da tsoro na bisa suna gudu suka samu kulli suka kulle sai da suka tafi haram alayki baby haram yayan kuma suna ta kuka suna tahowa guri na an gaya miki ne banza da ayan na dauki akwatuna na fitar da su waje da suka mu motsi na zauna a kofar gida na ce wallahi sai kun biya ni kuɗi na sai mai gidan ya ce mu tafi ki zo in mai da ke kamfanin za wajen faɗe na dare ki zo in mai da ke zan biya ki kuɗin ki muna tahowa hanya ba shi da niyyar bani sai ya samu wani guri sai icira sai ya bani wai sai min menene ita kuma can yaya suna taimata kuka suna shiga daki na basu gani shi ba sai min wani abu kaman samoli haka da ruwa faro da asir wai in sha zuciyata ta sanyi madan ta ce a bani hakuri mu koma gidanta saboda ƴaƴanta kin ga ba dan Allah suke suna ba dan ƴaƴansu ne kana ce wallahi ba zan zauna ba aka mai da ni kamfani duk ma an tashi ana bacci aka kwankwasa aka ce ai yara yaki aka dare ita so ma suka ce min abin da anan bakin gate kuma dama ba ne kadai bace dan an kakkawa ƴansu kuma kin ga ida ma wannan contract ya taho karewa duk ma an kakkawa ƴansu a gurin ma su ma na gidan aiki an ki karɓar su dare yayi sai gobe muka zazzauna a nan bakin guri a zazzaune ana ta labari ba ma bacci ana ta labari an ga miki shikenan muna da safa aka ce me ya da ni ai kwanta da ina saura kwana kaza ya kare na ce kaza suka yi mini to yanzu za a kai ki karaso wannan sati biyu ba za kamfani ba zai asara ba na ce to shikenan babu damuwa zan je in karo to kuma a lokacin shi ma sai na dan kwanta da rashin lafiya gaskiya da sun na da sai ne rashin lafiya dai na ci sati biyun nan sai aka ce a mai da ni babban kamfani can Riyadh kuma shi sai ai kwana an yi ni daga Tabuk zuwa Riyadh a mai da ni za a yi min komai za a mai da ni gida tunda ina ce zan je in ga iyali na ce to shikenan wannan dai sati biyu a nan hanya aka cinye shi daga wannan kamfani a tafi wannan kamfani har na zo ya akai kaza dai cikin kusan sati 3 ina kamfani da dama ba sa kai ka in ka jiga ta dinnan sai ka dan murmuri an baka abincin kamfani kuma ka ci kuɗin ka sannan kan ga ka zuwa iyalanka a ganka a firgici to haka haɗo mu ni da wasu zamu zo in Najeriya muka dawo gida
dan ni ba ma wanda na ga na ce gashi zan wannan zan taho gida. Wato zai gaki a Najeriya ta wanda ake cewa Najeriya ƙasa ta gado ce ba za ni ko ina ba. To shikenan sai ga na a Najeriya na yi ta farin ciki a Abuja na sauka na yi ta farin ciki ina munna ƴaƴana ina ta munna dai ina dai ta kuka dai aka dai ga iyaye dai ana dai ta abu dai in gaya miki duk dai ana mutan Najeriya ba mutan Saudiya ba wannan kaza dai aka dai nuna dai farin ciki aka dai dauko tsaraba dai aka zazzaba dai ne dubban fada na ce ga abin da yake damuna ba dubban fada na ce ga abin da yake damuna ba dai to a haka dai kin san ne yanzu ka je ka dawo kin ga ai za a danyi nan da kai to na zo na dawo gida dai a haka dai in dan zaga wannan dangi in zaga a haka dai har wata izo kwana 28 wata ɗaya to an ga kwana biyu zan karasa su ne a hanya na gani nan ma na koma Abuja maka kuma koma Saudiya tafiya wannan ticket wallahi tallahi na ƙara komawa gaskiya ban gaya musu komai ba gaskiya amma da wani lokacin ne nakan gaya baban mu in ce gaskiya Saudiya akwai wahala ta ce to ya za inda ita ma ta sani to muka koma muka tafi ta Abuja akwai kawaina da muka dawo da su muka kuma hawa jirgi muka tafi shi ma nan muka yi musu waya muka tunda kin ga wannan ai zuwa ne na biyu an ga zuwa muka fita to muka yi musu waya muka ce gashi mun zo aka ki daukan aka suka ki zuwa ke karshe dai a masallaci muka kwana mu 4 muka shiga ban ɗakin masallaci muka yi wanka muka canja kaga gajiyan Najeriya muka canja sai can Allah ya taimake mu aka zo aka dauke mu to da aka zo aka dauke mu muka tafi kamfani to dama in ka je ba za a baki ki shiga cikin yan Najeriya ba kina da ki aje kayan ki za a asibiti da ke ko kin taho da ciki ko kin dauko malaria ko kina da wani ciwon aka yi asibiti da mu aka je da aka yi mana gwaji komai da komai aka ce ba mu da wata matsala sannan aka hada mu da yan Najeriya to sati na ɗaya da dawowa sai aka kai ni gidan aiki sabon gidan aiki ana kai ni shikenan muka zauna ni da matar gida dai haka to ita ma gaskiya matsalar ta bata son ai sallah a gidanta idan ta zo sai ta ce min wai me nake roƙa nake daga hannu nace ina roƙon Allah mana sai nake ce ma wai me nake so ina son in je haji ne ko umara sai nace mata komai ma ina so sai ta ce min sai ta min kashe di a gurin tace kan ƙara daga mata hannu a gidanta sai nace to ai ne kuwa in dai zan yi sallah dole ku nace tunda kun Allah ya ba ku nace mu ma muna buƙatar Allah ya ba mu kuma muna da zuri'a nace muna so mu ma Allah ya ba mu to shikenan da ta min wannan kashe din ka in ƙare mata addu'a a gida gaskiya ban ji ba duk sanin ne sallah ta zan yi addu'a ta to ga kuma lokaci ma bari mu yi addu'ar Allah ya kawo mu da rai da lafiya a shiri na gaba ma sauraro a tara a gaba